Oh no! Wow! Kai, wani kai. Oh, gaskiya yunwa nake ji. Amma yanzu bari in ɗauko jakar dai kawai. Bari in ɗauko ta. Kai, kwata aradi na da Allah ya tsira. Ina! Kai ya kai ne. Kai, aradin Allah ina da Allah dina ko aljani ne ya ɗauki wannan jaka idan na yadda shege na ke ruwa billahi lazi yan tsafa nan an koya mana. Yau dawa tai nama na farauto abubuwa da yawa. Ga waya ga jaka, na san jakan nan akwai kuɗi cike. Ha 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 ha. Lallai layan nan tai rana. Kai, irabi na so fa in faɗi fa a wani dutse fa kuma sai ji min ciwo amma bari in miƙe. Kai. Kai. Yanzu fa komai ya dawo amma kuma jaka ce har yanzu bata dawo ba. Wannan ya ce bidiyar da aka yi. Bari zan yi maganin sa amma yanzu. Bari in je wajen hurin kyan in duba kila aljani yana biyar da aka yana guri na. Yanzu bari in zo in je gida. Wancan ba wannan ɗan fulanin bane ko da ne mai sata wannan jakan?